martaba ba zan bar yaban ki ba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki ba. Ya Allah kai nake kira farkon duka ayyuka, Rabbu ka bani ilimi yarda na zana bayyana. Zane yabo ga sayyada sirrin sidi mai maka, sayyada tinnisa Fadima Zahra shugaba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki ba. Allah na kayo salati ga bibi shugaba, mai girma da martabar da bakai yo irin shi ba. Tira har yawan aminci ka daɗa ga jagaba, ta hali sahabu ba ne yabo ban saka su ba. Hadi Hamidu Ahmadu Hadi Muhammadi, na rike so da nuna kauna ta baba ta mai maka mai madina mai girma ya Muhammadi. Annabi ya baga fadin mauban dukan uba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Yau ma dai yaban na tsoka ta cikin jikinka ne, Fadima mai isa da girman da biyar ta dinka ne. Sannan wanda yake Zahra sirri da bayyane, karara yake annabin annabawa mu ita ba. Assalamu alaiki mai girma ya sharifiya, assalamu alaiki kin cika ya masu biya. Ga bako ga sallama ga niki bani sidiya, na rike so a rayuwa na ko samu ci gaba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Na na bi yabo ga Allah kimin Fadima, annabi ma yana yaban ki azima mu'azzama. Kauna ta ki ta rike zuciya har ina suma, umma ki taimaka ki duba ni na je na fargaba. Tuntuna an gaba girma na kune gaba, sannu da yar Khadijatu ya so ka ga shugaba. Ta rike so da gaskiya babu mutum a baba, kauna ta ki arziki ce na samu ci gaba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Alfahari nake da sanda nake yi wa Fadima, annabi ya faɗa musu a hali na gidan shi. Ya ga mu ta nuna soyayya kuma mu girmama, sannu da ya ga shugaba ni ba za na bar ki ba. Mu rike so gaba da mato ba za mu faɗi ba, Allah ne ya ba mu muka ba wa kanmu ba. In Allah ya so ka san Zahra ba zai hane ka ba, matar Ali Haidara kofar duka ci gaba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Kai tabki a hankali mali yana nan tafe, in ko har ta zo fa tarihi na ka zai kace. Masu rabo da ajiyar rafu ku ba mu tallafi, wanda ya zo bida gare ku ba za ku hana shi. Zakayya da ya ga zaki ba za ta ba, wanda ya ja da Fadima to zai shiga fargaba. Tsokar sayyidul wujud ka mutu baka so ta ba, lalle ka bi dan makai wahala ka ji dan uba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Kai mu ko ku so mu ko ku ki ba ma da damuwa, sanda muke wa sayyada shi ya ta rayuwa. Kogi ne na kwankwada ya koren kishirwa, na farin cikin habibi da yi majista ba. Tutan nan ta san Batula ku taho mu daddaga, wanda ya ce fa kullum ce bishi tasta zaga daga. Kai maki na sajida ka ga matsa ka daddaga, munan duka masu so ne gun Zahra shugaba. Na na Batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar yaban ki. Soyin da ya hawa na saka zautuwa kuwa, ni dai da masu
masu kaunar ki muke ta shakuwa, sauri ba wurin zuwa lalle babu karuwa, mu dai na mu kuduri bai wuce so ga umma ba. Ni wallahi sun matallai mafi gare ki ne, ya ummu Hassan Hussein ku ne ma da gau, ku ba kuke da rabba annabu ma zara na ku ne, wanne rike san ki ya rike taska ta diga. Na da batula sayyada masu isa da martaba ba bar ya banki. Sai saki ganye ka kamar shi ni na ga za ya fi, rero ya boga faɗi matafiyar mu ta tafi, za mu tayi da lantabi ba mu kartabi, sannan uwar uwa a sita mu samu ci gaba. Lale har da marhaban za mu tayi a kanki ne, baitocin da wanki umma fili da bayyane, tuntuni mu muna faɗi duk lamarin muna ku ne, ban satan uwa uba kun kazi shugaba. Na da batula sayyada masu isa da martaba ba bar ya banki. Fadima masu rabo gabawan kuna fida, ƙauna ta ki gimbiya a zuciya na sharrada, tare ki taimaka ki bada abun tuntanar fida, wurin mai yaban ki umma ya kalle ki ja gaba. Roƙo zan yi gun kira san kuma za ki bani ne, in zan yo yaban ki nan gaba kimin nilamuni, sannu rahimi ya ta galba har ma bayyane, ni wallahi na ki ne ba kuma za na bar ki ba. Na da batula sayyada masu isa da martaba ba bar yaban ki ba. Ya rabba karanin ka salati ga shugaba, wannan mai isa da girman da bakai irin shi ba, ta hali da sahibai san su ya ba mu ci gaba, duk mai san su ya rabauta ba za dai ya ba da ba. Aure yau yabo na fada ku ya karasa, daga tijani jiyali san ku ya samu warwasa, marama kutubul makaddu mu garai mu durkusa, daga Usman nan sanan ba zan je na san ka ba. Na da batula sayyada masu isa da martaba ba bar ya banki. Zan sanyo da malamin da ya ja min ragama, halan mu kai la kun ji masoyin ma'azzama, yace mun rike yabo gunsa azima Fadima, rabba ka kai shahar Madina garin da shugaba. Yau ma kun ji baitukan daga fada ta bai gida, a farau da mai yabo gun abba ga sajida, yace mun rike batula maula ta abida, duk mai yin yabon shirin ba uba sai diga ta ba. Na da batula sayyada masu isa da martaba ba bar yaban nan ne zana dakata, mai begen siraji ne, mai bege ga shugaba, mai bege ga umma ne, na rike so gare su na saki rudi na zamani, to shukuran ilahu kai ne kan bani ci gaba. Na batula sayyada masu isa da martaba ba zan bar ya banki ba. Na da batula sayyada masu isa da martaba